بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين har yanzu muna cikin manzilatul adab mun to karshen fasali da yake magana akan al'adab ma Allahi wato ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala karshen babi yana cewa wa minha as-sukun fi salah a cikin ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala nusuwa a cikin sallah wa huwa ad-dawamu alladhi qala Allahu fihi alladhina hum ala salatihim da'imun wannan shine dawamar da ake fada a cikin alqur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina hum ala salatihim da'imuna Abdullah ibn Mubarak ya ruwaito daga wajen Ibn Luhai'a يتي حدثني يزيد ابن ابي حبيب ان ابو الخير اخبره قال سالنا عقبه ابن عامر عن قوله الذين هم على صلاتهم دائمون وهم الذين يصلون دائما سنتم باي عقبه suka ce inda Allah yake cewa wa'annan suke dawama a cikin sallar su abinda ake nufi shine wa'anda kullun da'iman suna yin sallah qala la yace a ولكنه اذا صلى لم يلتفت عن يمينه ولا عن شماله ولا خلفه abinda ake nufi da alladhina hum ala salatihim da'imun suna wayanda idan suna sallah ba sa waiwaye hagun su ko daman su ko bayan su suna tsayawa a nase su fuskanci al-qibla inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su fuskanta wato suna dawama a inda aka ce suna dawama a cikin sallah ba sa fita daga cikin sallah wato shine ce kulcu shi Ibn Qayyim yace kuma amran lamari guda biyu ne ad-dawamu alaiha wal mudawamatu alaiha akwai dawam da akwai mudawama wannan alladhina hum ala salatihim da'imun ana da cin dawam mutum ya shiga sallah ya dawama a cikin sallar nan har ya sallama kada ya fita ciki wancan kuwa mudawama alaiha ya zama ko da yaushe yana yin sallah shine inda Allah yake cewa walladhina hum ala salatihim yuhafizuna sune wa'annan da suke tsare sallar su wato kullun suna kare kansu yace so an fassara dawam bi sukunil atrafi wa tamanina wato dawam shine nusuwar wato gabuba da kuma nusuwa a cikin sallah wa adabuhu fi istima'il qira'a an yulqi yas-sam'a wa huwa shahid ladabun musulmi idan yana sauraron karatun alqur'ani shine ya saurara da kunnansa kuma zuciyarsa ta halarta kamar da faɗa cikin alqur'ani ya miƙa kunnansa ya ji kuma zuciyarsa ta halarta ba kawai ka kunna cassette kana jin karatun Qur'ani kamar waka ba kana harkarka ko kuma ana karatun ka je kana waje dan za a zo magana su wanda ubangiji ya magana akan su mustakbirina musulmai samiran ya hajiru wanda suke wato ana karatun alqur'ani su zo suna yin qur'ani girman kai suna hirar dare ana karatu ba sa ji kuma sun kaurace masa wa da buhu fi ruku an yastawi wa yu'adhibu Allah hatta la yakuna fi qalbihi shay'un adam min haka idan yazo ruku ko sujada ya daidaita a cikin wannan sunkuya wanda yayi ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala ya har yaji cewa babu wani ba a cikin zuciyarsa wanda ya fi Allah girma wannan sunkuya wanda mutum ne ba exercise bane sunkuyawa ce ta girmama ka sunkuyar da kanka gaban wanda ya fi komai girma kuma in ka yi sunkuyar nan ka san cewa ka sunkuya a gaban Allah mai girma wanda ya fi komai girma shi ne ajabi a cikin roƙo ba kawai mutum ne sunkuyar da kansa Allahu akbar subhanahu rabbiyal azim sami Allahu liman hamid wannan ai subhana rabbiyal azim din nan ka tsarkake sunan Allah mai girma haka idan ka kai goshinka ƙasa
ka kai shi cancan kasa a gaban wanda yake kuma shine cancan sama shi yafi komai daukaka ka kai kan ka ko ka kaskantar da kanka a gaban wanda yafi komai daukaka kace subhanar rabbiyal a'la wanda yafi komai daukaka an gane hikimar tasbih ba kawai mutum ya suka yana fada baki ba a'a har da zuciyarka idan kai sujjada kana kai kanka kasannan ka san cewa kai kanka sa gaban wanda yafi komai girma ka sunkuya gaban wanda yafi komai girma shine ladabi ga Allah a cikin ruku da sujjada to maqsud abin da ake nufi dai shine annal adab ma Allah huwa al-qiyam bi dinihi ladabi ga Allah shine tsayawa da addinin sa wacce ajubu bi adabihi zahirin wa batinan da yin ladabi da ladubban wannan addinin a zahiri da batini to anan muka zo karshen adab ma Allah yake cewa la yasqimu li ahadin qatl adab ma Allah illa bi thalathati ashiya cewa babu wanda zai iya yi wa Allah ladabi sai da abu guda uku ma'rifatun bihi wa bi asma'ihi wa sifatihi a san Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa a san wannan wa ma'rifatun bi dinihi wa shar'ihi wa ma yuhibbu wa yakrah sannan a san addinin Allah da shari'arsa da abin da yake so da abin da yake ki wa nafsun mustaqiddatun qabilatun li layyida mutahayyi'atun li qubulil haqqi ilman wa amalan wa halan sannan kuma a samu rai zuciya wacce take a shirye take a tana da taushi tana karbar wa'azi wacce ta zama an shirya ta karbar gaskiya akan ilimi da aiki da haji saboda mutum zai iya yin rashin ladabi ga Allah akan jahilci bai san shari'a bai san me Allah ke so sai abin da Allah baya so ba ko bai san kaddarin Allah da sunansa da siffofinsa ba mutum kuma zai iya ya sani amma ya rashin ladabin saboda ransa yayi tauri babu biyayya ciki ya san ya kamata amma bai aikata so sai faslun al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yace fa amal adabu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yau zamu shiga fasali akan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fal qur'anu mamlu'un bihi al-qur'ani ya cika da wannan fara'asul adabi ma'ahu mafi kolin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine babban ladabi kamalut taslimi lahu kamalar cikar miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima wa in qiyadu li amrihi da miƙa wuya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam وتلقى خبره بالقبول والتصديق da karbar abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai na labari a karbe shi a gaskata shi duna an yi hamilahu mu'aridatu khayalin batilin yusammihi ma'qulan ba tare da mutun ya dauki wannan ya kawo masa wadansu zaccen wato abubuwa da kokon suke sura take suranta masa ba waye cewa yana amfani da hankali kamar a ce manzo Allah ya fara ba sai ka ce ai wannan ya ci karo da hankali saboda haka zaka yi gyara ko zaka yi masa tafsira da ce daidai da hankali idan baka fahimta ba inda manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam to ba maganar manzo Allah sallallahu zaka ci kuma ba ka ci kuma kai hankalinka ka ci hankalinka ko dai kai ne hankalinka ba mai kyau ba ko kuma kai ne kake ganin cewa hankalinka zai iya riskar abin da yafi karfin hankaliyarsa yanzu kamar labaru da suke mazala kibar na lahira tafasil na abu da zai faru a tashin kiyama hankali ba zai kawo maka kuma mutum ya kamata ya sani cewa abin da hankali zai iya tabbatar maka shine ka amfani da hankalinka tabbatar cewa lalle Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam kuma hankali zai nuna maka cewa tabbas
Allah ba zai halicce ka haka don wasa ba. Cewa duniyar nan gaba daya da sammai da kasai da mutane da aljanu da dabbobi da rayuwar mu abu yadda zai Allah ya halicci wa'annan don wasa. Amma sabtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Shin kuna tunanin cewa mun halicce ku don wasa ne kuma ba za ku koma zuwa gare mu ba? Wannan hankali zai nuna maka cewa lallai wannan ni'imar da wannan rayuwar da abin da kai gata dole akwai rana da wanda mai kyau zai gani, wanda mara kyau ba zai gani. Wannan hankali zai ga ku ta sharkiya, amma hankali ba zai iya gaya maka yaya za ka yi ta sharkiya ba, yaya za ka yi tambaya. Amma tunda kai imani cewa hankali ya gaya maka cewa Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, to kai imani da shi, abin da ya rubu shine idan an ce ya faɗa ka sallama kai imani. Kada ka ce sai hankalinka ya kai ka, saboda akwai abin da shi hankali Allah bai halicci hankali akan zai riski wannan ba, sai dai wanda ubangiji ya nemi ya nuna masa abin sa na gaibi. Illa man yata min rasuli, sai shi ya yadda ya nuna musu wannan labarin gaibi. Saka imani da wannan tafsir da manzon Allah bayar yana cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mallan yayi maganganu anan da yawa wanda ya shiga girgima su da ashariya da maganar su da ahnaf, kuma kamar yadda muka saba a karatu duk abin da zai zo ya kauce mu daga hanyar suluk mun shiga cikin rigingimu, muna kokari mu kauce musu dan ba shine abin da ake karantarwa ba. Muhimmin abu shine idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umari da abu, wajibi abi, idan ya hana abu wajibi a bari, kuma wanda ya bi manzo ya bi Allah, wanda ya saba wa manzo ya sabawa Allah. Fir'auna Allah yace annabi Musa ya sabawa, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asafir aunur rasula. Ai manzo ya sabawa, amma idan ka sabawa manzo ka sabawa wanda ya aika shi. Ke sai Allah yace man yuta'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo ya bi Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah, wa ma aika wani manzo ba sai dan abishi da izinin Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kace idan dai kuna san Allah to ku bi ni Allah zai so. Saka babbar da'a babban ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yace kai nayi ka bari na bari. To abun mamaki sai kaga mutanen da suke da'awar suna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke tashi a ce annabi ya ce su ce ba za su ba. Wato kwanan nan an ciro mu wani video na tashin hankali, wani malami ne yana yin maulidi, ban sani ba, kamar a Ghana, ana san dai magana kamar dan Ghana, na san da radio a Ghana in sun ji za su ji. Ya yi yawo video sai ya tashi yana cewa wallahi da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai so ya ce mu daina yin maulidi ba za mu daina. Abu ne fara kenan, yana magana da majalisa. To mutumin da zai da'awar cewa manzon Allah zai iya bashi umarni amma ya ki bin umarnin manzon Allah, amma kuma wai a da'awar fa wai yana yin abu dan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin in dan tijaniya ne mu ba ruwan mu da shi, ba ruwan mu da shi. Kuma almajiris sani wannan magana ta saba wa ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai da zai zo ki fara magana. Imam Tabari ko Imam Qutubi ne ina so yana yin sujjada a cikin suratul inshiqaq idan sama'un shaqqat, sai aka masa inkari saboda Imam na Malik a cikin Muwatta wannan wurin ba a sujjada saboda bai ga mutanen majini suna yi ba. Shi kuma malami ne ba maliki,
yace amma hadisi ya zo masa ingantacce sahihin cewa manzon Allah sai yana sujada a wannan wajen so raka ya aje maka ba anan bai fitar ga malikiya ba amma anan dai tunda ya tabbatar manzon Allah yana yi zai saboda haka mutum yace yana da'awar yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai yana bikin maulidi to maulidi ne da kake yi ka ce kana tunawa da haihuwar sa ko haihuwar sa me saboda Allah ya turo shi wajenka da sako amma ka ce da shi zai ce maka daina ba za ka daina ba yanzu wannan akwai hankali a ciki to wannan abuwa ne waɗanda mutane suna yin su wanda ba mazancin malami ba mutum haka a gari idan yana da hankali bazai kuma wato kamar yadda zamu zo gaba in an zo maganar latijalu du'a rasuli bainakum ka du'a ifadukum ba yanzu manzon Allah sai sama abokinka ne saranka ne zaka wani misalin shi ina laifin yace a da babban shehin malamin mu da shehin mu ko yace yau da shehu Ibrahim zai zo yace mu daina maulidi ba za mu daina misali amma ba zai ba amma yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mu daina ba za mu daina kuma wannan a taro na musulunci kuma wanda aka tara wai dan saboda tunawa da wannan manzon sallallahu alaihi wasallam da farin ciki da suwarsa sai aka mata ɗan uwa wato wani sa'in suka da ake wa dariƙa da ake mana yana zuwa ta irin waɗannan maganganu na waɗannan mutane masu gulubi jahilai da suke wanda kuma ba ma musu inkari kafin wani ya raddi akan wannan mu ya kamata mu fara gyara rashin ladabi mutumin da saboda kana son sa kace zaka tara mutane kai ladabin sa kai maulidin sa ka karanta sirar sa ka tunawa mutane rayuwar sa kai waki dan yaban sa sannan a wannan gurin ka zo ka ce da zai zo ya ce na daina abin nan ba zan daina ba ka warware dukkanin abin da kai gaba ɗaya ka warware addinin naka ma idan baka yi hankali shaka ma ata kum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu to amma ka ce wai in ya fada maka ba za ka karba ba ka fito ka fada wa musulmi da da'awar kai kana son sa kana ganin girman sa ka in ya ce ka daina maulidin sa ba za ka daina ba to irin waɗannan abubuwan ya kamata a tashi tsaye akwai aiki kuma malamai ba za mu kamata a tashi kada a yadda da irin waɗannan abubuwa to sai malamin ya kawo waɗansu ayoyi a cikin suratul mu'minun masu tsawo waɗanda yana duk da an saukar da su akan kafiran makka da mushrikai yace a kowane lokaci idan an tsaya an yi tunani cikin ayoyin za a ga irin waɗannan abubuwa wal qulubuhum fi gamratin min hadha wa lahum a'malun min duni dhalika hum laha amilun hatta idha akhadna mutrafihim bil adhabi idha hum yajra'un لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ينا تشوى سكا تنسنا تشكين جاهلتي أكون ونن أبند أكي مكا وحي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم sun dauki wasu ayyuka ba ayyukan da aka umarci musulmi su yi ba su shi suka tsaya suka dage suna yi
har sai mun riki manayimcin cikin su da azaba sai su fara kururuwa a ranar sai a ce musu ku daina kururuwa a wannan rana ai ku babu wanda zai taimake ku daga kanmu inji Allah subhanahu wataala ai ayoyi na an kasance ana karanta muku kuka kasance kun koma baya akan digadigan ku kuna girman kai kuna hirar jare wato kuna kaurace masa shine magana da nayi dazu mustaqbilan fi sairan jurun ana karatun qur'ani kuna cin kuna hira hirar jare kun ki ku saurara kun kaurace masa kun hijirce shi yace ba sa wato jujjuya magana sai tunani akan ta ko kuma wani abu ne yazo musu wanda bai zo wa iyayensu magabata ba ko kuma ba su san manzon su bane sallallahu alaihi wasallam sun kasance ya wato ba su gane shi ba ba su san shi ba ko ko a'a cewa suke yi ai aljannu ne suka taba shi ko yana cikin hankali ba wannan bane ba gaskiya yazo musu da shi su kuma ba sa san gaskiya wannan kullun in ka ga mutum gaskiya ba sai ce ai wani mahaukaci ne bal ja'ahum bil haqqi walakin aktharuhum lil haqqi karihun da gaskiya za ta bi soyayyen zakatun su da san mai da kase ga baki daya su lalace da abin da ke cikin su a'a mun zo musu da tunatarwar su amma sun kasance sun juya baya daga wannan tunatarwar yace ya rasulullahi ko ka tambaye su lada ne ai ladan ubangijinka ya fa alkhairi kuma shine mafi alkhairin masu arzikawa kai kiran su kake izuwa tafarki madaidaici amma da yawa daga cikin wanda suka yi imani da lahira ba sun kasance masu kauracewa wannan tafarki to wayannan ayoyin yace idan aka sai aka duba su wannasi bi nafsihi wanda yawa kansa nasiha al-amilu ala najatiha wanda kuma yake aiki akan ya kubutar da ita yace jabbaru hadhihi ayati haqqatan burha to zai tadabburi zai tunani a cikin wannan ayoyin wato cikakken tadbiri cikakken tunani waye ta'ammalu haqqa ta'ammulha zai jujjuya ta kwalwarsa yake tunani a cikin ta yadda ya kamata wai yunzilha ala alwaqi'i yara alajab kuma idan yayi ya tsaya ya duba rayuwar da ake abinda ake yi a yanzu sai ga abun mamaki walla tadhunnuha iftasad biqaumin kanu wa banu kada ki tunan waɗannan ayoyin an saukar da su ne akan al'ummar da sun riga sun wuce da suna nan sun yanke a afal hadithu laka da kai ake magana wasmi ya jara ki saurara ya ke jariya yace wallahi musta'an Allah ne abin neman cinkwa wajensa wato abin da yake faɗa nan waɗannan ayoyi ne na Qur'ani aka saukar da su akan mushrikan maka amma a yanzu ma idan ka duba ko ina zaka ga irin waɗannan mutane wanda za a zo ana karatun Qur'ani sun juya masa baya ana gaya musu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna juya mata baya da sauransu to min al-adab ma'ar rasul haka a cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya taqaddama baina yadayhi bi amrin wa la nahyin wa la idhnin wa la tasarrufin kada mutum ya tsallake ya shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarni ko hani ko a cikin wani izini ko wani tasarrufi hatta ya mura huwa wa yanha wa ya'dan har sai ya umarni ko ya hana wannan yana cikin mazhabansu ta Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim na wato ta'arifin sunna bid'a wanda kamar yadda aka sani akwai sabani na akwai waɗanda akwai malamai da suka yi aiki da hadisin mansanafin islami sunnatan hasana saka abunda ka aikata wanda yake mai kyau wanda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunna koda a lokacin sa bai ba idan yayi idan abu ne wanda yake kyakkyawa na alkhairi ya shiga ka'ida umumiyya ta Qur'ani da sunna to yana cikin sunna jama'a la kulli halin wannan hani ne ga kirkiro abubuwan da suka saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi to haka yace wa min al-adab ma'ahu a cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alla turfa al-aswatu
fauka sautihi, kada a daga murya sama da muryarsa. Kullum muna bada wannan misali kuma ana yin kiyasi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah cewa yayi idan ya ce risabai kada ku daga muryar ku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada kuma ku bayyana masa zance da daga murya yadda kuke yin magana da juna. Saboda me? Saboda an tahabbata a amalukum. Ayyukanku ga baki ɗaya sai su zube. Ba ku sani ba. Ku duba ba. Saboda ba na da bi bane. Ko wajen wani babba ka je ba ka yi masa magana kamar abu. Ko da taushin murya kake a hankali wani sai ma ka je na cewa ba na ji. Ko ba ka magana da na gaba da kai. Kai ihu. Kaskat kake da muryarka mahaifi ko mahaifiya ko wanda ko shugabanka wani aiki ko shugabanka saka zaka ji an kaskasa da murya to balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to idan shine ubangiji ke koya wa sahabbai ladabi to amma idan ya kaya musu akan wannan rashin ladabi mutum ya je gaban manzon Allah ya daga murya ko ya bai ko ya kira shi ya magana shi yadda yake magana da abokinsa sai aikinsa gabaki dai sabai aikinsa gabaki dai sai Allah ya sabata su to balle kai masa rashin kunya ko ka dangana masa rubu bi dace da shi karshen girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wato sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane suna wasa da shi ba abinda zai lalata maka aikin ka gabaki daya ka tashi ranar lahira kaga baka da komai da sadakar ka da azumin ka da sallar ka irin rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bace maka aikin ka gabaki daya su komai yawan sa kuma ka sani ba kana nan kana sallah kana azumi kana sadaka kana amma sai kai masa rashin ladabi yanzu irin wannan magana ta rashin ladabi da mutum zai tashi ce da annabi zai ce min da ba zan aikata akan wannan magana din Allah ya ga dama duk aikin mutum sai Allah ya zubar da shi saka wanda ya wannan magana ya ji ne gafarar Allah subhanahu wataala ya istighfar akan wannan magana din Allah ya ga dama sai mutum ya tashi gaba shi da aiki to yace yace min wa min al adabi ma'ahu haka da cin ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yuj'al du'a'ahu ka du'a'i gairihi Allah yuj'al du'a'ahu ka du'a'i gairihi kada a sanya kiransa kamar kiran waninsa Allah ya ce la taj'alu du'a'ar rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha kada ku sanya kiran manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin tsakaninku kamar kiran sashenku ga sashe wa fihi qaulani lil mufassirin malamai masu tafsiri sun yi magana biyu a wannan sun saba na farko ai shine la tad'unahu bismihi kama yad'u ba'dukum ba'dha har kira shi da sunansa kamar yadda kuke kiran sunan kuke kiran kanku kada ku kira shi da sunansa Muhammadu ku ce ya mu a'a sai ku ce ya rasulullah ya nabi Allah an gane to kada ku in za ku kira shi yadda bai da ka kira sunan wani shi sai ku ce ya rasulullah ya nabi Allah wannan shine tafsiri daya a wannan aya wanda akan wannan wato la taj'alu du'a ar-rasuli ai kada ku sanya kiran da kuke yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam yadda kuke kiran juna fassara ta biyu kuwa ita ce la taj'alu du'a ahulakum bi masalati ba'dikum ba'da kada ku sanya shi kiran da yake muku da manzilar kiran da waninku yake muku wato idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ka
wannan kiran ka bashi wani muhimmanci wanda ba irin za ba irin mutum zaka ba wanda ya kirawo ka ba wani ya kira ka ba in wani sai kira ka an gane wato yanzu yanzu idan aka ce abokin ka na kira daban da ce mahaifin ka na kira ko ba haka ba ana cewa mahaifi na kira tashi zaka wani kuma aka ce gwamna na kira ko president dan wani gwamna ya fi uban sa wajen sa aka ce mahaifin sa na kira sai iya wasa da kiran mahaifi aka ce gwamna ya kira zai tashi ce shugaban kasa ya kira zai tashi to koma wane ne idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira to wannan ya ku kowane kira ko aka in yi umarni wannan umarnin yafi kowane kuma dama mai kiran manzon Allah ne zuwa abin da yake rayuwa ka ko istijibu lai warasi idza da'akum lima yuhyikum ku saba Allah ku kira Allah ku amsa wa Allah da manzon sa idan ya kira ku zuwa abin da zai raya ku shi dama kiran sa kiran mu yake zuwa abin da ke rayuwar mu a ciki take duniya da lahira to saboda wato wannan yace idza da'akum idan manzon Allah ya kira ku sallallahu alaihi wasallam lam yakul lakum buddun min ijabatihi to ba ku da wata makawa akan ku an sa masa wannan kira da yayi walam yasakum takhallufu an habbata kun babu wani wuri ba ku da wani fage da za ku sabawa wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa min al-adabi ma'ahu har yanzu akan cikin ana cikin ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahum idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in min khutbatin aw jihadin aw ribatin lam yadhhab ahadun madhhaban fi hajatin lahu hatta yastadinu shine wato idan sun kasance suna kan wani al'amari tare da shi na khutba ko jihadi ko ribat cikin su babu wanda yake tafiya sai ne mai izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ladabi ne fa wanda in mutum ya tsaya tani ko ba a gaya maka ba akan al'ada ta zama ka san yadda ake ko yanzu idan kana aji kuna class the teacher yaro zai je ban daki sai ne mai izini ko ba haka ba idan ana meeting zaka fita daga cikin meeting sai ka ne izini wajen chairman to haka idan aka ci da sabai idan kuna tare da manzon Allah sai su mu'mini na gaskiya Allah ce innamal mu'minu alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dinu wa innal mu'mina sune wanda suka yi imani da Allah da manzon sa sallallahu alaihi wasallam idan kuma suna tare da shi akan wani abu da tattara su ba sa tafiya sai sun nemi izinin sa ashe wanda yake tare da manzon Allah ana tare da su wai tashi ya tafi to munafiki ne alama munafinci sai ya nemi izini ai masa izini ya tafi to haka bayan tafiyar sa duk abin da manzon Allah ya tsara mu akai kada mutum ya juya wannan abun baya tunda manzon Allah bai masa izini ya ce to abin da ya tattara maka ya riga ya kira mu duk abubuwan nan da manzon Allah ya kira mu kamar kai yanzu ne ke tattara mai faɗa mana duk hadisan nan saka ya tattara mu ya faɗa mana to kamar muna gaban sa ne wanda ya juya wa sunnar sa baya to yana cikin waɗanda ya tafi ba tare da izinin sa ba wa min al-adabi ma'ahu haka cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yustashkal qawluhu kada a nemi rikici a cikin zancen sa bal tustashkal ara ala qawlihi a nemi dai rikici a ra'ayin mutane ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ga maka wani abu wani kuma ka karanta wani abin da ya saba wannan to kada ka nemi ka ce zaka gyara maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dire da wannan a shi wancan shine zaka nemi ka gyara maganar sa inda akwai fuska da tai daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi to ka kawo masa fuska idan ba fuska ka aje masa shine kullun muke tunawa mutane muke tunawa ƴan uwa Maulana Sheikh Ahmed Tijani yace dukkanin abin da kuka ji daga waje na ku auna shi da littafin Allah
da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi daidai ku dauka kada wani mutum ya ce ai shehu tijani ya ce ya ko ya fada ko bai fada ba ko malamin dariqa ne fada ko ba malamin dariqa ba ko masoyinsa ne ko makiyinsa ne aka ce shehu ya ce idan ka auna ka ga ya ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ajiye kana a cikin tijaniyar ka dan shi ma abin da yake kenan ka ajiye ba wanda yake maka dole duk abin da aka ce shehu ya fada ko ka tabbatar ko baka tabbatar ba kace sai kai aiki da shi wannan shine magana da chef Maulana Sheikh Ibrahim Sade ya kawo ta cikin hakikatu tsarika ci tijaniya kuma ya dauko daga wajen malamai da su chef Ahmed Sukairaj in dai an ce manzon Allah ya fada to ko maganar wane ne ka dauke ta ko shi ya fada da gaske ko bai fada ba ko alichafin dariqa ka gani ko alichafin makiyin dariqa ka gani ko masoyi ne ko makiyi ne ma'auni shine qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai aka shiga fasali akan al'adabu ma al-khalqi wato shi kuma ladabi tare da halitta fa huwa mu'amalatuhum shine musu mu'amala an ikhtilafi maratibim akan duk akan sabanin da yake tsakanin su da martabobi bima yaliku bihim da abin da ya dace da su mutane iri-iri ne kowa da irin mu'amalar da zaka yi da shi walil maratibi fiha adabun khassa wa li kulli martabatin adab wal maratibi fiha adabun khass wato kowace martaba tana da ladabi kuma akwai martabobi waɗanda suke da ladabi nasu kebantacce fama alwalidaini adabun khass akwai ladabi kebantacce ga mahaifa ko ba haka ba akwai kebantacce ga mahaifa dukkanin mutumin da yake duniya dan ka a rayuwarka bai kai mahaifinka ba dan ka dauke manzon sallallahu alaihi wasallam bai kai mahaifinka biyayya da ladabi daga Allah sai mahaifa aka Allah ya ce anishkurni wali walidayya musir ka gode muka gode fiye wato wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana bayan Allah ya kirawo izuwa bin Allah da rashin shirka ga Allah abinda yake biyowa bai da shi kyautatawa mahaifa kaga sai kashi suna da wani ladabi da yake bancin da su walil abi minhuma adabun huwa akhassu bihi mahaifi shi ma a cikin iyayen mahaifi yana da wani ladabi wanda shi ma yake bancin da shi dan akwai abubuwa da shi mahaifi aka ba wa ikon yayi a cikin gida wani iko da aka bashi a cikin gida akan shugabanci wanda shi kuma yake bacci shi wannan wanda Allah ya bashi ya ce yayi shi dole a bishi akan wannan wa ma al-alim adabun akhar haka idan kuma kana tare da malaminka shi ma akwai ladabi nasa na almajiri da malami wa ma as-sultan adabun yaliku bihi in kana gaban sarki shi ma sarki akwai ladabi da ya dace da sarki wato kowanne mutum kowa kake mu'amala da shi ka bashi haƙƙinsa akwai ladabin da ya dace da shi kai yanzu ake rancen kiran suna yanzu in ka zo gaban gwamna da kwamishinoni sai ka ga wani kwamishina ka ce masa excellency kafin gwamna ya magana da cewa a wallahi ba ni bane saboda excellency na gwamna ka gani ba kana idan ka ce honorable commission honorable to ka ce masa excellency zai ce a saboda wai ka kira shi abu da kiran gwamna amma fa a gashi an ce la tajaludu a ar-rasuli bayna kun ka duwai ba to irin wannan kowa da ladabin sa kuma ai mu'amala shi akan ladabin sa wala huma al-aqrani adabun yaliqu bihim dan kuma kana tare da tsarorinka sako'inka abokanka kawaye shi ma akwai ladabin da ya dace da su wa ma al-ajanib
haka kuma in kana tare da baki su kuma wanda baka suke nesa ba ɗan uwanka ba ajabun gairu adabihi ma ashabihi wa dawi unsihi akwai ladabin da yake jaban da ladabin da zaka yi abokanka da waɗanda wato kai ne baki wa da su mutum kana zauna a cikin gidanka kana mu'amala ka ce ba ko ya zo zaka shiga saka kinsu akwai abin da zaka yi a cikin gidanka da iyalinka ba zaka yi a gaban bako ba ko ba ka ba to wannan rashin duk ladabi ne akwai mutane da ba su da ladabi ba a san bako yana nan ba ka gani sai ka zo a gaban baki ka zo kai magana da bata dace kai ba a gaban baki ko aikata abubuwan da bai kamata ku aikata ba abinda za a cikin gida daban abinda za a gaban bako daban shi sai an kashi gidan mutum sai ka ganshi kullun sab an gaggyara gida ana magana ana umma fada kuke yi ɗan uwa da ɗan uwa in aka ce ga bako ya zo ba ku nuna masa in ya tafi ku yi abubuwa a cikin gida amma ba a yi a waje wa ma ad-dayf ajabun gaira adabihi ma ahal haka kuma idan bako ya zo dayf wancan ajanib bako wanda yake wato ba foreigner stranger wannan kuma bako wanda ya zo maka gida haka guest shi ma akwai ladabi just that yanzu kana bako ya zo ka zaka an dauko dan meat pie an dauko dan shayi an dauko dan coca cola an yanzu an aje masa an wanda dan gida ne sai ce kai da alaji ka fice ka dauko ko amma bako ba zaka je masa ke dauko ba sai ka je ka dauko ka bashi kuma ka tsaya maka zuba masa to wani kulli halin adab kuma ga kowane hali akwai ladabin sa kowane hali akwai ladabi da shari'a ta aje fulil akili adabu mai cin abinci akwai na dubbansa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cin abinci da halin dama ko kamar irin zaman da kake idan kana cin abinci da mutum zai ci abinci ya ci daga gabansa kada ya tsallake duk wannan abin da kuka mun muna yara sai da aka zo karatun shama'ilur rasul sai ga shi manzon Allah ya koya duk wannan abin da kake a cici na gabanka shi hadisi ino ba sai ba dan sai ka zo na kasara ka ya ce yi zaman sallah haka musalla yake zama yake mu bayi ne haka muke zama ba har dai ba duk wa'annan na dubba ne cin abinci da hannun dama duk wa'annan wanke hannu kafin cin abinci wanke hannu bayan cin abinci duk wa'annan na dubba ne da suka zace shima'ilur rasul saka a kowanne na dubba walis sharabi adabun haka sha da sharabin an za a sha shi ma akwai ladabin sa yawanci akan so mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa a zaune duk da cewa idan yayi a tsayen ba saboye ba tunda ana yi amma abin da yafi shine a yi a zaune ba a tsaye ba walin rukubi haka idan mutum zai hau doki ko zai hau abin hawa akwai ladabinsa ko subhanallazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu مقرنين وإنا إلى ربنا لمقرنين بسم الله مجرها ومرساها إن ربي لغفور رحيم أقوي لدبنس هكا إذن زا أشيغ جدا كو مسلاتي كو شغابان أي هكا إذن زا أفتو أقوي لدب داخل كرنطة متعني وان مالي بينا كرنطة وارن أنا زنجن الله الحمد لله الذي أخاب عني هذا وآفاني yake kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith din an shiga din an zo fituwa daga ban daki yake naga wasu ku suna dariya anai yace yanzu cikin ku nan irin manya mutane a gaban sa yace cikin ku nan yanzu idan mutum ya je fitsari ya ke fita sai jamus ko ba ga mutum ya kasa fitsari kawai ya ishe shi sai waje miliyoyi asibiti air ambulance amma an ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith ka je kai fitsari lafiya ka fito alhamdulillahi alladhi ataba anni adha wa afani kamanta gani kake kawai shiga kake nan baka san cewa
kai fitsarin nan ya fice ni'ima ce da Allah yake maka kullun chaka shaki iska ta shiga ta fito ni'ima ce sai ran da kaje shakan numfashi ka kware windpipe ya toshe iska ta kasa shiga cikin huhu aka zuciya babu iska aka samu heart attack sannan zaka san muhimmancin numfashi numfashi ya shiga lafiya ya fita lafiya to haka walil khuruji haka haka fita walis safari haka tafiya tana da ladabinta lil iqamati zama a gari shi ma yana da ladabinsa lin naumi adabu bacci yana da ladabinsa duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana walil bawli adabun gashi nan ma bawli yana da ladabinsa lil kalami adabun magana wannan da baki tana da akwai lokacin magana akwai lokacin rashin magana akwai abin da ya kamata a fada akwai wanda ya kamata a fadawa akwai yadda ya kamata a fade ta duk ladubba ne na zance walis sukuti wa isma'i adabun haka kuma shuru da saurare ladabi ne kaka ita magana kullun kai ta magana ga ci magana ba shine abu mai kyau haka kai shuru akwai san da shuru laifi ne inda ya kamata kai magana ita magana ba laifi bace idan lokacin magana ne shuru kuma ba laifi bane ya lokacin shuru ne amma mutane su dauka cewa magana laifi ne ko kuma shuru laifi ne duk wannan abin da ake so shine da ladabin su ya lokacin da ya kamata a yi magana abin da ya kamata a fada wanda ya kamata a fadawa fadawa da lafin da ya kamata a fada wa ajabul mar'i ladabun mutum in mutum mai ladabi ne unwanu sa'adati wa falahi wato unwani da yake nuna wato rabautarsa idan mai rabo ne yawancin mutum mara ladabi to ba shi da rabo shi yasa ya ce wa qillatu adabi rashin ladabin mutum wannan shakawatihi wa bawarihi wato wani kunwan nasiya ce wasa da halakarsa shi yasa yanzu dukkanin in ka ga mutum mara kunya to dukkanin alkhairin duniya yana kauce masa mutum mara kunya ba daraja ba girma a idan mutane babu mutunci komai ya tara ba girma duk wani alkhairi ba a san mutumin kirki ba ya san ya ganshi a kusa da shi saka rashin ladabi alama tsiya cewa ce in wani tsiya cewa da tabi mutum ko mai ladabi da biyayya kowa so yake yi ya mu'amala da shi dukkanin alkhairi na duniya ladabi ne da da'a yake kawo magana mutum shine ce must to deliver khairu dunya wal akhirati bi mithli adab babu abin da yake kawo alkhairin duniya da lahira kamar ladabi ladabi shine yin abin da ya kamata wala sujliba hurmanu ha bi mithli qillatil adab babu kuma abin da yake jawo haramta wato hurmanu kuma ba abin da yake jawo haramta wato alkhairin duniya da lahira irin rashin ladabi to shi yasa kullum muke magana ko yadda ake maganganu ƴan siyasa suke abu a tashi yau mutum ya tashi a yau ai ba sa ai maganganu marasa daɗi kaga manyan mutane suna zage-zage to sai kaga mutum yana da babban mukami yana da shekaru amma saboda irin waɗannan maganganu ba mutunci ba martaba ba girma idan mutum to ya kuma wanda aka haramta wa girma da mutunci aka haramta masa abuwa da yawa a dai duniya ya ce to fanzo ila al-adabi ma'al walidaini sai kawo misali na ladabi ga mahaifa ya ce ka duba ladabi ga mahaifa كيف نجى صاحبه من خبز الجار هنا أطبقت عليه السخرة. وجوبا واتو بيايا لدى بيغا والديه يد يقوتد ما أبو جنسا دغا
tsarewa a cikin kogo lokacin da dutse ya rufe. An san wannan hadisin a cikin Riyadus Salihin ko mutane guda uku da sai cikin kogo dutse ya zo ya rufe, ba su da hanyar budewa. Suka ce to babu abin da zamu iya illa mu yi tawassuli, kowannen mu yi tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala da wani aiki na alkhairi wanda ya san yayi dan Allah, Allah ya bude mana. To shine a ciki akai maganar wannan wanda yake biyayya ga mahaifinsa, wanda shi yake zuwa ya kawo mahaifinsa abinci ko nono ya sha. Rannan ya je ya debo nono ya zo sai tare da mahaifinsa yana bacci. Da ina son ko ɗansa ne yana kuka, amma yayi jin nauyin ya ba wa ɗansa ko ɗansa alhali bai shayi da mahaifinsa ba. Haka ya zauna, kuma baya son ya tashi mahaifinsa daga bacci saboda girmamawa. Haka ya zauna da nonon nan a hannunsa har sai sanda mahaifinsa ya farka, mahaifinsa ya sha, sannan ya ba wa ɗansa, sannan shi ya sha. Shi ne roƙi Allah, ya ce Allah idan ka san wannan dan kai ne ka buɗa mana. Aka samu aka buɗa. Ya ce to kalli yadda biyayya ga iyaye ta jawo wannan alkhairi. Sai ce wal ikhlalu bihi ma'al ummi, kuma ku dubi yadda wasan da biyayya ga iyaye ga mahaifiya ta'awilan wa ikbalan ala salati, akan tawili da fuskantar sallah. Kaifam tahana sahibahu bihadmi sawmatihi, yadda ta jarrabi ma'abocinta da yadda aka rushe masa sawma'a sawa to tawa dinsa. Wa darbin nasi lahu, aka yi masa duka. Wa ramihi bil fashi, aka jefe shi da alfasha. Wannan labarin labari ne na wani mutum ana ce masa Juraij. Yana cikin mutanen da suka zo bayan Annabi Isa alaihi salam, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga cikin tawa yana ibada yana sallah, sai mahaifiyarsa ta kira shi, ta kirawo shi yana sallah. Ya ce to Allahumma salati wa ummati wa umma walidati, Allah sallata da mahaifiyata. Ya dinga lissafi yana sallah, mahaifiyarsa ta kira shi, yanke sallar zai yi amsa kira mahaifiyarsa, ko kuma tunda a gaban Allah yake yi sallah, sai yayi ijtihadi yayi tawili ya ga shi bai kamata ya bar sallah ba, sai ci gaba da sallah. Sai ta ji haushi, sai ta ce Allah ya nuna maka fuskar mugaye mata. Yana zaune sai wata karuwa ta je, wata mata ta je, sai ta yi zina da wani makiyayi, sai ta yi ciki. Sai aka zo aka ce mata ke ina kika samarwa, sai ta ce Juraij ne yi mu. Aka ce ashe wannan mutumin munafiki ne, ya je ya shiga cikin sawma'a yana cewa wai shi yana ibada. Suka zo suka rusa tawa ɗinsa. Aka fito da shi aka ce masa mazinaci, aka ce yayi kaza yayi kaza, shi kai mutufa mutum, aka jijjife shi aka dife shi. Sai ce ku tsaya kafin ku hukunci. Sai ya awala ya yi sallah ya roƙi Allah, ya ce Allah ka san ba ne wannan ɗin ba, Allah ka bayyana gaskiya ta. Sai Allah ya buɗi bakin matar ta fito ta ce a gaskiya ba shi ba ne ga wanne. To me hikimar wannan? Bawan Allah ne akan ibadar Allah yana sallah ne fa mahaifiyarsa ta kira shi bai amsa mata ba, wannan abin ya same shi. Kaga ko sallah kake, mahaifiyarka ta kira ka yanki sallah, kana sallah mahaifiyarka ta ce wane, sai ka ce assalamu alaikum, ka amsa mata, ka dawo kai sallah. To yanzu mutumin da bai ansa wa mahaifiyarsa akan sallah, akan yana yin sallah,
bai amsa mata ba ji abin da Allah ya masa balle mutumin da ya tashi bai wa mahaifiyarsa biyayya ba ko ya raina ta ko ya ci mutuncin ta ko ya kyamace ta ko ta bashi maniki a aikata akan zaman duniya wannan sallah ce fa yayi ijtihadi yayi tawili yaga cewa a cikin sallah yake bai kamata yanke sallar sa ba ya amsa wa mahaifiyarsa da bai yanke ya amsa mata ba ga abin da ya same shi to a wannan zamanin musamman ɗan boko mutane suna gani wai su sun yi karatu sun yi kuɗi mahaifiyarsa ba komai ba ce ko mutum ya samu wani mukami yana ganin mahaifiyarsa ba komai ba ce mutane mutum yana ƙauye ko yana ƙaramin gida ya je ya yi boko yana kyamar ma a ce wannan ita ce mahaifiyarsa ya yi arziki maimakon ya je ya gyara mata inda take zaune ya gyara mata rayuwarta ganin ce yake ba ya son a dangana shi da ita shi gani yake ya fi ƙarfin a ce wance ce ta haife shi ya samu wasu abokai ya samu wata uwar daban ba wacce ta haife shi to waɗannan mutane abinda malai ya fara nan ba sai an gaya maka ba duk mutumin da ka ji an ce baye wa mahaifinsa biyayya ko baye wa mahaifiyarsa biyayya wallahi ba zai gama lafiya wallahi ba zai gama lafiya duk wanda baya biyayya ga mahaifi ko mahaifiya wallahi ba zai gama lafiya duk alkhairin duniya da lahira Allah sai ya hamce sa saboda haka tun daga wannan akan sallah bai amsa kiran ta ba ji abin da Allah ya masa yanzu yawancin biyayyar ma ba kan ibada bane kawai jin cewa ba ta isa ba kana jin kai ka zama wani abu ka manta Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain mahaifiyarsa ta dauke shi rauni akan rauni amma da kuma karha mu wata to karha amma ka so ka samu wasu sun fi maka kan iyayenka ko abokai ko kawaye ko mata ko ɗan uwa sun fi mahaifiyarka to wannan rashin ladabi ga iyaye yana cikin wato asalin illa iri wata amal ahwala kulli shaqiyyin wa mu'affirin wa mudbir kai fa tajiri kinnatul adabi huwa alladhi saqahu ila al-kama yace kuma ku duba dukkanin halin duk wani mutum da aka ce shaqiyi ne ko mutum ne mai yawan cincibe mara kunya ko mai juya mutane baya idan ka kalli rayuwarsa sai ka ga cewa wannan rashin ladabin da kuma da mufara wannan rashin kunya tasa da rashin biyayya tasa ta har ta kai shi zuwa haramta masa alkhairi da yawa duniya da lahira gaba da duk abin da muke nema na girmamawa da daukaka da kauna da arziki idan dai da rashin kunya da rashin biyayya musamman ga iyaye zai wallahi sai ka ga aka sansa wanzur ki lati adab aw fi ma khalid kayfa haramahu salama ba'da an barada bi yadayhi yace kuma ka duba yadda karancin ladabi na auf wannan magana wannan kissa ta Auf ibn Malik ne da Khalid ibn Walid da yake rufe wannan fasala hadisi ne da yake ina san ba san ke tuna shi ba sosai amma cikin sahih Muslim yadda hadisin yake yaki akai da aka yaki sai wani ya kashe cikin makwabta sai ya kashe shi to a wajen yaki in ka kashe mutum kana daukan kayansa yanzu da ke kayan sai harbin wuri sai hana shi sai Auf ya ce ka bashi sai Auf ya ce sai Khalid ya ce ba zan bashi ba da aka dawo sai Khalid sai shi sai Khalid ya ce ba zan bashi ba sai Auf ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani mutum ya kashe mutum amma an ce Khalid ya hana shi kayansa kuma na san shi aufin ko ta sababbin sa ne shi za a ba kayan ne sai manzon Allah ya ce da har me sa ka hana
sai ci a gani kai sun yawa sai ci aka bashi da yazo tafiya zai je ya cika wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan ja sanin auf sai auf ya ce masa ai na cika maka alƙawarin da ne maka wajen manzo Allah ko wato ai dama na ga maka sai na ga wa annabi kuma sai annabi ya soki ya ubarulin din ka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai fi sai ce khalid karka bashi ce kada ka bashi yace wato rashin kirkin da kuke shugabanni na kenan khalid shine general shine shugaba a yaki wato shi manzo Allah bai san ashe haka suke da auf ba auf yayi magana yaki ya ce masa sai naje na ga annabi ya ubarulin wato yayi undermining authority na Khalid shi kuma manzo Allah yana so ne cewa in yana da shugaba bai kamata a zo ai amfani da shi a warware shugabanci shi ba yace shugabannin nan yace su da kusa kamar makiyaya ne waɗanda suke zuwa samu ruwa da mai kyau da mara kyau su ba ku masu kyan ko kusha su sha mara sa su sha mara sa saka sai ga abu ya zo hannunsa amma rashin ladabi ya hana shi so ma'ana dai duk wannan shine rashin ladabi yana haramta mutum duniya yana haramta sabuwa a lahira so da nan muka zo kashin wannan fassari mako mai zuwa insha Allah zamu shiga magana shi sahibul manazir inda ya fara shi magana sa ne kace al abdu ya kace al ajabu hifdul hajj bainal gulu wal jafa bi ma'rifati dharril udwan da shi zamu kammala babin adab insha Allah mako mai zuwa idan Allah ya kai mu wancan mako mun yi ta'aziyoyi mun manta da ta'aziyar dan makoyan Kano Abdullahi Aminu Bayero Allah ya ji fansa Allah ya gafarta masa sallaci kuma kuma sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم امين.